Kai kaga mata. Shege dangare. Ta bangaren nan kake so ko ta bangaren? A wajen ta bangaren me bagan a bayan ne. To ai ni ita nake so ka zaɓi fara. Kai dangaren ne ka dauki baran sai dauki wannan me kam. Shege kuma ya san daɗi. Shege zan ci bangaren. A ba ka ci ubana ba. Lamuci. Yanzu dai ka ɗauki wancan ɗin. Ka ɗauki wancan ɗin. Baƙar. Ba na jin ka sosai kai magana da sosai ka zai. Na ce ka ɗauki fara. A ni ba zan dauki wannan na fito. To saboda me? Saboda da tabbaci. Kai kuma karami sai ka dauki wacce. To ni karami ban na son daɗi kenan. Banka na ce. Kai ma ka san daɗi? To fara ba ta aure ba kenan. Assalamu alaikum yamma. Wa alaikum salam. Sannan ku. Yan mata. Ke yan mata. A da wannan da ana. Ka ci banka kai. A da. Kuma to ne ba bangaren. Ke yanzu wannan kike so. Wannan nake so. Na san ki yamma. Dan Dan ci banka. Ka daina min irin wannan. Bai san daɗi ba da wannan. Banka za ka ci. Ka daina min irin wannan. Amma da ina son ki. Ni ma ina son ka. Ka ji ba? Guntun banza. Me zaki da kurma ki duk samani ki rasa wanda zaki so sai kurma. A'a ni na fi son ma kurmin ba zai takura min ba. Me take cewa? Wai kai ba ta so. Ni ba ta so. Ba ma soyayya ne. Ba ita nake so ba. Falabban da na fi son baka irin ki ai. Ka ji ba? Dama bakin ne kai. To ba shine mukai ma cin ruwa ga ruwan shayi. Naji je ka bocan garamar ta. Dan tubanka. Kai kasuwar ka ta wani gatsi. Tafi ka je ka nemi taka. Kasuwar ka ta wani gatsi. Mata. Ina ne gidan na wuce? Nan gidan malam Ubale. Nan gidan malam Ubale na ce nan. Kika ce bana? A'a. Yara ki ce bana dan na ce na san ki. Na ce gidan malam Ubale ba ubanka na ce ba. Mallam bane. Ya guri ni ban sani bane. Ya dai. Shikenan ni na wuce. A ki tsaya mana. To ki tsaya mana. Ko dan saboda na mare ta.